Wallahi wannan dambe kada za a ci wannan damban za a yi ayyayya da kada da yalo da shi da escort na ta mamma ga nan dai ina ganin za a yi dafa dafa wata na yalo shi ke da dawon do escort na ta mamma ga nan ya dora a captain sarka da kiriya ban gidi Allah kari amma na dan ya baka tule ne wallahi lokacin da kake ganin escort na ta mamma ya kai lo shi zuwa ga dan yalo wanda uban nan kai idan ka ce kana da mugu wallahi ka wahala mai kujera uku mai kujera uku mai kujera uku ga damban nan da wannan usur nan da ka zabo kai kallo wannan da mai tsakanin dayalo daga bangaren gurmada shi kuma escort na ta mama daga bangaren jamus ne lokacin na fi da fara ba wannan da mai ga nan da ila gari ta mala jama'a alhaji bayu kujega ya shigo barka da zuwa ya hujjaj ga damban nan an sake dawowa Roba. Amana Alhaji Abubakar Maimayu. Naki za ku baka samu. Escort ya kai ne. Wallahi naki saka da mu ka wala. Da yalo kai gaba mana. Ne saki gwandu. Wallahi na kallo ka da yalo. Sai kai da gaske. Idan ka ce kana jira mu ka wala. Naga dan masu ruwa kalangu. Dan masu ruwa kalangu wala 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 lambe. Ya kai ne haka. Escort ya zo zanga. Da yalo ne aka jira ne. Asake saro ta mana wallahi bata gani bata gani gani bata gani wallahi ana wahala wannan dambe ana wahala wannan dambe ana ciwa dali na mun tare dada ana halwa wannan dambe la hawla fi sha'atillah tsayayen yanta ana ciwa wannan dambe dan ba sadaka kallon ku sai da muzawa wannan dambe dogo yaron dogo wallahi ana nishin lukai Allah isa wa iska wallahi to aje haka na sake haka nan mana to aje ne ta mana a sake mana ne idan kace ka ga Musa Allah Allah ne mai ne wallahi ana sauran nan ne thank you wallahi ala sauta ne ba wai ta ga har wala wallahi ta ta ga sake ne Allah ka gudure sababa ya ka da shi ba ga bane ka ga nan ba a sake ga mana ya ka a sake ga haka a sake ga haka a sake yi wala amma ka ci Allah isa wa iska wallahi shi kuma ya zo ne zahali wallahi ko shi zahali arabuni ya zo ne abasu wallahi abasu ana cin gaske shi na ya shi haka ta kuma ko ko da bai ka 20 to shi kenan dubu hudu kenan ina san in kallon da gidan ga ko da fini ne kwarai za su ra ai kwarai ku zo ko da bai ka 20 kai ko shi ko shi kuma da ko shi ya gogari ko shi ga wani babu gari goshi da shi da a kwai karfi ba ni kuma yau ce na yi ajiye ma guda mu tana zama a ina ɗauke shi kare nan nan kai shafin sayawa kai roba sai do kai kallo ga dabba gadan da kuma ba da kuɗi da ta dan gidan gurmada kai na fi da ne a zaka da ruwa buga sai shi ka dan da madina sai do kai kallo ga dabba gadan zaka da ruwa buga yawa a sai shi ka sani kola Ba da yi da jini amma ta sa amma kuma a ta sha kai wata azumin nabisi ga ana kuna gani dangantu shi kuma ne karfe ya wata rafa wata amana ki zago ba ka rufa mu kai da wani na dan maraji ka fita da bayan shani amma na salatu kai da sokin gondo ya kai ne haka ne hake gira na bisi idan na ka kura ka dabiri ya ikki kura ka dabiri ya ikki alfarama gani ya kai ne haka na karfi da hayata sa na haka da alamisi wallahi sai kai da gaske kai mai ayya idan kuma ka jaba guda du ko ka fadi ko ka shi kada gudu cikin bisa ayyuka ba wanda ce kuma hayan ba wanda ce kuma hayan
amana araji faruku da mutane jiya tambam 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 wallahi ya tafi zai tashi zai tashi zai bi ya kare ne ga duk ayyuka ta sa idan kace ka zuwa musa wala alumana ba ruwa gurece da yake jira salatu ko su sun gondu wallahi ga dabara ya sai jira ya kare ne bi tambam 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 ko ko da mi yake lokacin kike ganin mi fira ka mishi zuwa ga na ya tafi amma na ya tafi har mu rubuta ne ba kai ma sai ka kama mana wala sai ne ka da yake jira ajin ba wuri guda mana wallahi gurece ya tafi da yake jira ka sake ga nan mana sake ga nan mana sake ga nan sake ga nan yawa ba mu samu ga yake samu ya ka da yake jira da mana abiya an kalli an shiga samu wa sake ga nan sake ga nan ya kai ne ne karbi na hayya ta rasa ne ki ga gona mu ne ni fi ala ci ala mu wallahi ala ci wa ala ci wa ala ci wa kun ji wa ka ji an hanta mu ba ga gawa ala ci wa ajin kai da bamana na biji ne hayya tarasa ya kai ne garbi ya kai ne kana mu biya ka ce mu ya kai ne mu Allah ka ce mu ya kai ne garbi ya hayya tarasa ajin ne biji ya kai ne wai wallahi ya mutu ya mutu ana wahala la hawla fi shaikhin nan ana sawata ana sawata ana sawata kai لا حول ولا قوه الا بالله والله قد نبنا والله زفاني يا متي يا متي والله يا زفاني يا كاريزي والله يا متي زفاني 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 كاي قوه الله تو ابي ما كان متى شغا ابو دم غير اتاري شغا ابو دم غير اتاري wallahi ya fita idan ya shekara ma koshi ga nan ba na tsakanin asare na shiga shago abun magana ala hadwa wallahi ba gogawa ba mu lala ba to to wallahi ana sarata ana sarata gashi wani ya fita asaki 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 wallahi gashi wani ya fita wai wai atare atare shago dan bai ba yaro ba ba dai ina hagara ma ne gabe shago abun magana atare la hawla fi shati allah jamutu jamutu ba da ba ne wallahi wa aya ego allah ba ba ko ne ba shi ke da ba da wallahi bi sha haka lalle ne buke ga za ga yanzu wallahi da na ku wallahi ala tuwa eh asan ba wallahi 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 shago abun magana atare shago abun magana والله انا وانا انا وانا انا وانا ابو غدا شباب كله كل لك اتاي كده ابو غدا لا حول ولا قوه الا بالله باغو با سالك با دغو خسلو باغو با سالك با لا كان هكا والله با تجلبي ابي مكلتا ابي اش لا حول ولا قوه الا بالله باغو با كرسابو والله يا توشي يا متو يا متو كلام الله كاي زمدا والله ما فاي غمتوا ما فاي غمتوا كفاي غمدا كاي كاينه اذا كاي كاينه wallahi mai gida da hakiki wallan dan bai a tare ya bun ya saka ne gaske na gida da yaji tare ya kada shigo ne gida a ta shago ne go la hawla fi shati allah la muha za gore ko kallo kada ku manta sai an buga ake samu wani rubuwa ban ba wallahi sai an buga ake samu rubuwa ban ba ya kai ne a ta shago ne go ya kai gida sai la muha ya kai ne a ta shago ne go la kamalo shi kana kyalewa tandan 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 tam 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 bo hola ke sa ida ni da wannan dabbu kamar hausa ne da buya da shi da auto shagon dogo ake wallahi ga tambo ga tambo barka da zuwa magida Allah sabo shaka sabo dambe auto ya ga buya da ga da shi ke shigo wallahi saka da gaske da karshe auto shagon dogo naga sanata ne waya lokacin da kake ganin fara tare da alamu ba ruku da mutanen jiga wato chairman na jama'a kenan yana kallon ka wato sai kai da gaske barkar zuwa wasu jaji
kuma akwai wasan da gare mu rana wata yau tsakanin binnin kebi da Kano. Insha Allah dan litin zai zo da ɗan dambe waɗanda agwane ko wani bangare da kudu da arewar jamu har gulu mada. Don haka ƴan kallo za mu sanarwa fishin ɗaya ko ina Najeriya babban da za a yi zaɓe mu. La haula fi sha'atin lahi da nisa ka zaɓi waka kallo. Ata shagon da zai da shida ata rewa munza. Tarka da kariya Ubangiji Allah kare faɗuwa Ubangiji Allah ka ta amma kuma ata sha kai. Yapa! Gidan wuta auta yana banza ya kai ya auta saka da gaske auta na shagon da zai yana banza ya kai haka ya kai da ne saka luwa la hada bi zati llahi asaki ya an sai an gaba da gogo ko na ka